Akai, mutumin. To ya garin ne. Ha? To ya. Wallahi ya ake ciki. Ya wannan ha. Ha. Ya ba za ka wani ba. Ka san ko me wannan abu? Ban gane kuma menene ni ba za ka wani ba. Wannan abun da kake ganin shi wannan idan baka da karfin jini wallahi kai wannan abun wallahi sai ka faɗi wa. Kai ban da shi kake gani. Waya kake ma da Allah ba ni mana ba. Umbaka? Ibani. Umbaka? Ba ni mike ba zan iya ba. Kalli kawai na ƙwarin jini za ka gwada mu ƙwarin jini za ka gwada mu. A to baka shi na maka ba. Wannan abun kai kuma menene dai wannan abun mu sai mun sha in kana ma bakin ciki mu da mu sha sai mun What? Hey! Yage! Hey! Miji faro ya gage. Wai me ya faru da wannan? Wallahi babu wata kawai ya canza da ina kuskura. Ina ta abuna. Kawai ce in bashi ina bashi. Abin da kashi gane kawai da ne kwanta wallahi. Ana ta jini ce. Kalamin jini. Abin da muke yi dole sai kun yi. Kowanne yaro koyi da haka kai abu shikenan sai yayi. Hawa. To ga nan ka ja mu kanka wannan wallahi ka bada maza. Ina na musu mu sha ta ruwa mu buta ta gari mu kuskure hadewa ma muke yi. Kai wallahi kyauta. Wannan ka bada maza na kai ban ba ba da kaga asababi nan kada alamu safari ma da baka san halika ne an ajali ba da dadi ba shi da mutuwa shi dadi ba dole ta bada shi ba. Baba? Yage! Hey! Ya! What? Babu yage! Baba! Baba! What? Baba tashi! Baba! Baba tashi! Lahiya! Hey! Weekend. Hey, karshen mako. Kwana biyu na rabu da ganin ka cibilis na ka shiga haka. Lokacin tun sun da muka yi audition ina gane. Ai na tunanin baka gari wallahi. Ai da Kano ko Abuja na wuce. Okay, gaskiya ne. Zai shi labarin gida. Ka fanboy wallahi kai kyau sosai ba. Abun ne ka san Abuja daban da. Ya gaskiya ne wallahi. Ni ma ba kamata kai na Abuja nan ba. Insha Allah za mu. Wallahi. Abdul Siki ya ce ai in mai. Gaskiya ne, gaskiya ne. Shine nake ga maku. Wallahi tun sadda muka yi abun nan kyau. Amma fa gaskiya Abuja na fata an sheka baba. Wai babba na nan kenan. Yana nan nan fa ko? Wani abin na kuskure ne wanda muka yi dinnan. Oke kuskura an yi rage da Abuja na tura shi. A to dan ba ni shi mana. Oke sai da ba. A babba? Haka yi ne. Abin na rabu da ganin ka tarranan nan. Ya abin nan ba. Zo mu gaisa mana babba. What? no